إن قطعت يميني تهاني أبدا عن ديني. يا عباس ملك توتا، يا عباس نايم كوكا، يا عباس ملك توتا، يا عباس نايم كوكا. Na ji kira babu jira sai na yi niyya, babu zamanai a zamana haɗa kaya, ba jinkiri na yi shiri zana bi hanya, sanda diyata ta fito na tuna rukayya. Kayanda abadan bika, ya Abbas malikin tuta, ya Abbas na yi makuka. Guziri na da ruwa haka na ɗauka, na ji bayani Karbala nan kuka sauka. Sidi Abbas na rike tuta ta kamar ka, sai na yi niyya na yi koyi da fitarka. tutarka ita na ɗauka. Ya Abbas malikin tuta, ya Abbas na yi makuka. Shauki nake na yi fifike gunka na sauka, don na ji an ce kibiya ce a idonka, an yi gadar an sare dukkan hannuwanka, sanda ka faɗo daga doki suka taka. Makaifa a makoshinka, Ya Abbas malikin tuta, ya Abbas na yi makuka. Nan ka kira ɗan Zahara Sidi Husaina, ya ma'asum ya mazulum ya ɗan uwana, yau kibiya ta makiya ce a idona, zan tafi nai maka ban kwana Husaina. ya Abbas na ji tausanka, Ya Abbas malikin tuta, ya Abbas na yi makuka. Alu kiram gani haram yau a gabanka, na ji kira babu jira gani gare ka, daga kai na sama nai arba da salka, ga kibiya nan a jiki inda ta soka. a kanka dole in koka. Ya Abbas malikin tuta, ya Abbas na yi makuka. Ga wata salkar da ruwa Sidi ka sosa, ga hannuwa na biyu ni na baka fansa, ga kuma doki ya Abbas yarda ka amsa, duka jikina da jini na baka fansa. Akawa ya aka na ɗauka, Ya Abbas malikin tuta, ya Abbas na yi makuka. Abada zana kirawo ka na koka, ya sayidi na zama fansar zuriyarka, zana fadawa duniya ta an kashe ka, ni zana yada da fasaha ta tawaka. hawaye na suna sauka, Ya Abbas malikin tuta, ya Abbas na yi makuka. Sun yi nufin tun fil azal su kashe kowa,
sun yi badar sun yi jamal sun yi naharwan babu rasul sun kai wa Fatima tsawa sun yi sanad Sidi Hassan ya zama gawa Ali babanka ya Abbas malikin tuta ya Abbas na yi makuka na sanda Zainabu ta ji Husaini na ta kira halmin mugisin falgisni halmin mujirin ya taho ni ne Husaini sai ta ga doki ji kadai babu Husaini Akila sai ta sa kuka ya Abbas malikin tuta ya Abbas na yi makuka ma'asumin mazulumin bin Zahra ba Husaina babu Abbas bin Karra daure Zainab Kubra tare da yara don aka bar gawan Sharifai ya Sahara ga Sajjad an sa mai sarka ya Abbas malikin tuta ya Abbas na yi makuka daure Zainab Kubra amma ta keta sun mata duka da makaifa suka keta wata hijabinta hakan nan suka farta babu mayafi babu takalmi kafarta Sara ka tattaka ya Abbas malikin tuta ya Abbas na yi makuka dole na taka da kafata ka su kaina dubi Rukayya da wasu yara kanana ba tausayi gashi Sahara na da kuna balle idan ma na tuno Ali Husaina da sarga aliyar taka ya Abbas malikin tuta ya Abbas na yi makuka daga Saharar Karbala sun nufi Kufa da kuma yunwa ba ruwa balle su tarfa sun kuma taka in zuwa Sham daga Kufa mai matsayin bayi an kai wa khalifa Sharifai masa albarka ya Abbas malikin tuta ya Abbas na yi makuka ya Mustapha annabi na san kayi kuka na ji bishara daga mauna tafiyarka za ta yi ceto ga dukan wanda ya koka don haka nima da kafa ta zani taka